Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka jama'a, sannunmu kuma da sake kasancewa tare da ku a yau a wani sabon bidiyo a wannan channel tamu mai albarka ta Jos Abdu. So domin hada irin wayannan hotuna, abu na farko da za ku fara yi shine za ku shiga cikin browser da kuke amfani da shi. Idan mini browser ne ko Chrome browser ne, za ku shiga cikin sa kamar haka. Bayan ya kawo ku wannan fiskan, a daidai nan sai ku rubuta Bing AI Image Generator. Bayan ku rubuta sai ku danna search. Da wannan shine fiskan da zai kawo ku nan, sai ku taba nan gurin. Bayan kun taba zai bude muku kamar haka. So a daidai nan gurin da aka rubuta surprise me, ko ana ku za ku ga join and create ne, sai ku taba wajen join and create din ku yi amfani da Gmail naku domin ku yi sign up. Bayan kun yi sign up a wannan box din kuma abinda za ku rubuta domin samun irin wayannan hotunan da kuka gani a farkon bidiyon nan shine wannan shine rubutun da za ku rubuta musu a daidai nan gurin. Zan ajiye muku wannan rubutun a first comment da kuma description din wannan bidiyon. A daidai nan gurin kuma da aka rubuta Jos Abdu, sai ku goge ku yi editing, ku sanya sunan ku ko kuma sunan wanda kuke so ku yi wa. Bayan kun gama editing din sai ku zo ku danna wajen create din nan. Sai ku dan jira kaɗan, baya daukan wasu lokuta da yawa, iya 'yan sakanni ne kawai. Kamar yadda kuke gani gashi na har ya gama mana creating, sai ku bude shi kamar haka. Kun ga wannan shine abin da ya fitar mana. Kun gansu. So idan result din nan da ya baku bai muku ba, sai ku dawo daidai nan gurin kuma ku editing, ku ƙara sanya wani abu ko kuma ku cire wani abu. Kamar nan gurin da muka ce sanya mana yaron da riga ja, so za ku iya zuwa ku cire sai ku sanya yellow ko wani abu. Sai ku ƙara danna wajen create din nan. Kun ga gashi nan ya ƙara kawo mana wani result din. Za ku bude shi kamar haka, kun gansu? Ga sunan kamar haka. So duk wanda kuke son saukewa kuma sai ku taba wajen digon nan guda uku, ga alaman download nan ta bayyana, sai ku danna ku yi downloading din su. Ina fatan kun ji dadin wannan sabon bidiyon, sannan kar ku manta ku danna like a wannan bidiyon, sannan ku yi subscribe a YouTube channel nawa tare da danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zaran mun dora. Sai mun haɗa ku a next video.